zuwa Legas kashi na ɗaya da kawowa Kekedi. Bismillah gwani na rabe ba ni fasaha zan magana kan Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Rabana yi salati gunsa rasulun ma'aiki don shi ya so Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Rabbi haɗa da sahabai mata har 'ya'yansa rabbi ka sa su fa tabbas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Rabbi ina daɗa roƙo yawan salatin naka saka su ba wani tingis. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Sune fa su bayan ka masu yaban manzan ka sun so shi ba wani kumbus. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Rabbi kamar shehi na tijjani jikan manzo cikinsa zan yi waƙas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Rabbi haɗa min man da kadimi aulinsa in yasu wannan waƙas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. A yau bani na sa ka ɗan umma ya jilani yaban ka zan yi tabbas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. A yau fa waƙa zan yi duk jama'a sai ku zo don mu wuce can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Ina kuke ba masoya haɗa zuwa ga magauta yau ni zan je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. A yau yawan tafiyar ka yawan zuwa yawon ka cikinsa zan yi waƙas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. A yau yawan ilimi ma yawan tunani gunka idan ka je can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Aiko cikar ilimi ne cikar gamala kai kam idan ka je can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Saboda kyawun Legas wajen gida da mutane cikarsa ya kai tabbas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Gari faɗakin tsumma yawan dubin jama'arsa zahir gaje can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Kowa ya ce wai waye ya ɗaura gindi gunka kake zubowa waƙas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Amsar anan gunka tsaya gaban tunani na ka sanan mu je can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Da nuna wanda ya ɗauren gindi nake yin waƙa saboda ya je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. A yau ba Musa ku gane da shi Jamilu Kutini dukansu sun je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Har ma fa sun yo yawo cikin ƙasa da wajen da sannan fa sun je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Musa kana kan hanya bakin mutum da basira irin ta turai tabbas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Allah ya dai kare ka ya baka aljannarsa wallahi ka je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Alhaji Shehu kana nan a kama gulma dani ana faɗin wai Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Ka je ka ya ashman bi wannan fa ai wasa ne na so na yau kan Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Magaji na fasa kaka magaji dole ka rubuta ka kai ni har can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Wayo ku saurara man na ba ku duk labarin kafin mu je can Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Musa ina fatuna ma batun zuwa na Legas ka ce ba zan je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. A lokacin da na kai ni firamare na ƙare ka ce ba zan je Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Amma a yau na ƙare jira nake baka ce min Adamu zo man Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas. Na san fa kai fa mutum ne mai cika dukkan kawari yarda na je man Legas. Yau tafiya dai tafiya ka uwa gashi a Legas.
Na san hakan a gare ka aikin akwai ma sauki yarda na teman Legas. Yau tafiya zai tafiya kawuwa gashi a Legas. Musa kana da mutunci cikar kamala gunka idan ka je can Legas. Yau tafiya zai tafiya kawuwa gashi a Legas. Wannan karan bani ne yabo a gunka ba Musa saboda zan je Legas. Yau tafiya zai tafiya kawuwa gashi a Legas. Kai ka saya mun mashin, kai ka saya mun kaya saboda hanyar Legas. Yau tafiya zai tafiya kawuwa gashi a Legas. Allah ina roƙonka albarkar da ke nan gunka saukar cikin can Legas. Yau tafiya zai tafiya kawuwa gashi a Legas. Albarkacin manzo na saboda girman Musa Allah ka saukar Legas. Yau tafiya zai tafiya kawuwa gashi a Legas. Musa saninka a yau fa wallahi bai iwa ma saboda ka san Legas.